أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذا بقى إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فانتقمه الموت وهو مليم. فلولا أنه كان من المسبحين في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذ الله بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم على ربك البنات ولهم البنون أم خلقنا إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون. أسفى البنات على البنين. صبرنا ما لكم كيف تحكمون. أفلا تذكرون. أم لكم سلطان مبين. فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله أما يصفون. إلا عباد الله المخلصين. وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين. إلا من هو سعد الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنهن سابقون. وإنا لنحن المسبحون. وإن كانوا ليقولون لولا عندنا ذكرا من الأولين. نعم لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم
ربنا لهم الغالبون وتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون وإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والخير كله فيما جاء به كتاب الله والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله والبدعة كلها شر ومن اتبع هواه فقد ضله الله نحمده تعالى أدبنا بالقرآن وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوانا الكرام بصورة أهل السنة دقائنا ina fara gaisuwar addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan yammaci mai albarka mun haɗu a wannan gari na Hadeja mai tarihi kuma a ƙofan gidan mai martaba sarkin Hadeja kuma irin wannan haduwa ce da ba za mu manta da ita ba domin a tare da mu akwai mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badru Abubakar ɗaya daga cikin waɗanda wannan ƙungiya ke alfahari da su ke alfahari da su wurin jagoranci tun kafin Allah maɗaukakin sarki ya bashi mukamin shugabanci na gwamnan jihar Jigawa dan uwa ne da bai taɓa nuna cewa baya tare da wannan ƙungiya ba saboda haka ɗaya ne daga cikinmu muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi Allah ya sanya albarka mai yawa a cikin jagorancinsa a matsayin shi na gwamna na jihar Jigawa mai girma gwamna saboda haka muna yau mai girma gwamna murna da farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya sake bashi dama ci gaba da jagoranci na wannan jiha a karo na biyu lokacin da insha Allahu bayan ya kammala kuma wani ne zai karɓa daga wurinsa muna addu'a
Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon yin adalci, ya yi jagoranci mai nagarta wa al'umman jihar Jigawa, irin yadda muke miki tsammani, kamar yadda nace tun kafin ya zama gwamnan jihar Jigawa, ɗaya ne daga cikin ƴaƴan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kuma bai taɓa musun haka ba, kuma bai taɓa ƙyama haka ba. Duk inda ake taruruka na wannan ƙungiya, yana cikin waɗanda suke ba wa irin wannan taro muhimmanci kafin ma ya zama gwamna. Kuma bayan ya zama gwamna, hakanan duk tarurukan wannan ƙungiya yana mutuntawa, Allah ya saka wa mai girma gwamna da alkhairi. Bayan nan wannan masarauta ta ainihin wato Hadeja, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Adamu Abubakar Maje CON, babu abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka wa mai martaba sarki da alkhairi. Mai martaba sarki ya yi duk iyawarsa don ya ga cewa wannan ƙungiya da karantarwa ta Alƙur'ani da Sunna ya zama shi ne abin da ya kamata ya ci gaba da ba wa kulawa a masarautarsa da ma jihar Jigawa a matsayin shi na jagora na sarakuna na wannan jihar. Mai girma sarki, Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya sanya albarka cikin wannan jagorancinka. ‘Yan uwana, ‘yan izana, da sauran ahlu sunna, ina so in tabbatar muku da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tana da shirye-shirye mai yawa na ganin an samar da jami'a na musulunci, International Islamic University. International Islamic University, Allah ka tabbatar mana. Kun san a ina za a yi? A garin Hadeja. A ina za a yi? A Hadeja. Muna addu'a Allah ya tabbatar mana da wannan jami'a, Allah ya nuna mana wannan jami'a. Kun san waye ba mu filin yin jami'a? Gwamna na jihar Jigawa. Gwamnan jihar Jigawa tare da haɗin kai mai martaba sarkin Hadeja, su suka samar da fili ga wannan ƙungiya, filin da ya kai hekta 165. Babu abin da za mu ce wa mai martaba sarki sai Allah ya saka da alkhairi. Babu abin da za mu ce wa mai girma gwamna sai Allah ya ja zamani, Allah ya sa a gama lafiya. Mai girma gwamna, yadda ka ba da wannan fili, ina roƙon Allah da ya baka ikon jagorantar mu da sauran hanyoyi da Allah ya maka, da gwamnatinka da sauran abokananka a cikin wannan mulki naka kafin ka ƙare. Allah ya baka ikon ganin cewa an soma karatu a cikin wannan jami'a na musulunci a garin Hadeja. Muna addu'a Allah ya tabbatar da haka. Mai girma gwamna da ya tashi zuwa wurin wannan taro saboda muhimmancinsa, yana a ƙasar China, yana program ɗinsa, ya yanke ya dawo yau, ya sauka kuma ya garzayo ya taho tare da ainihin wato tawagarsa har da mataimakin gwamna a ciki da sauran 'yan majalisa zuwa wurin wannan taro. Ya kamata ku gane irin kulawa da yake da shi dangane da ainihin wato wannan ƙungiya, da ƙaunarsa da sonsa ga addinin musulunci. Kuma ba mu kaɗai ba, sauran ƙungiyoyi ma na addinin musulunci da Allah ya aza mishi jagoranci a wannan jiha, yana musu adalci gwargwadon hali. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa. Ya mai girma gwamna, wannan ƙungiya bayan wa'azi, bayan da'awa, tana kuma tallafawa da kulawa da rayuwar al'umma. Malam Bahaushe ya ce da'awa sai da dawa, in babu dawa sai a shiga dawa, daga nan a kama adawa, kuma babu dawowa.
ba mu so a kai ga a fara adawa, ba mu so a shiga dawa. Muna son masu da'awa a ƙarfafa su, irin wa'azin nan da Malam Muhammadu Kabiru Gombe yayi na nuna a koma a nemi sana'a. Ƙungiyar nan tana iya ƙoƙari ta ga cewa mun samar da wurin skill acquisition centers, wuraren koyon sana'a, yadda yaranmu matasa za su koyi sana'a. Don haka duk inda muke yanzu haka akwai ɗaya daga cikin ƴaƴan wannan ƙungiya wanda soja ne mai kaki, yana da uniform nashi. Allah ya hore mishi ya iya koyar da sana'a har kusan 180. Zai koya maka sana'a ɗaya, sana'a biyu, sana'a uku, sana'a hudu, har sana'a 180 zuwa 200. Ina komanda lawan yake? Komanda lawan soja ne yanzu da uniform agaji tare da shi. Don haka muna nan, muna son mu ƙarfafa irin wannan, mu buɗe wuraren sana'a a wurare daban-daban a jihohi don mu tallafa wa ainihin wato wannan gwamnati. Sannan muna da program na medical outreach, yadda za mu tallafa wa mutanen gari da kiwon lafiya. Yanzu al'umma sun manta da ƙaho, wanda musulunci ya yi umarni da yin ƙaho. Manzon Allah ya yi hijama, ya yi ƙaho, ya biya mai ƙaho. Akwai waraka a cikin ƙaho, in ji manzon Allah. Kofi Turawa ma sun ɗauki ƙaho suna yi. In ka je Amerika, asibiti ana yin ƙaho. In ka je China, ana yin ƙaho. Wannan ƙungiya ta dawo da program yin ƙaho. Ba mu so a dinga yin ƙaho irin na gargajiya, muna son wanzaman gargajiya su ma a koya musu yin ƙaho irin na zamani, ta yadda in an maka allura a yanzu sirinjin da aka yi maka, in an yi sai a yarda shi a samo sabo. Ya kamata wanzaman mu masu gane cewa wannan abin da ake yin ƙaho da shi na COVID, ana da irin na zamani wanda ake canjawa, ake wanke shi, a gyara shi, ba tare da wani ya ɗauki wani cuta ta hanyar wannan. Wannan ƙungiya ta zo da waɗansu ‘yan uwa masu yin ƙaho daga ƙasan Ghana, waɗanda har Majalisar Ɗinkin Duniya an gaike su, sun je sun yi ƙaho kuma sun ƙware. An zo an koya wa ‘yan agajinmu, idan mutum zai zo da hawan jini ya kai 200 da wani abu, take in an mishi ƙaho bayan minti 10 ko 20, hawan jinin nan zai komo 140 ko da 20 over 80. Saboda haka wannan gudumawa ce da wannan ƙungiya ke bayarwa. Mai girma gwamna, ina so in sanar da kai wannan ƙungiya da ta shigo garin Hadeja daga jiya zuwa yau, an yi wa mutanen Hadeja mutum 400 aka yi musu ƙaho ƙarƙashin wannan ƙungiya fi sabilillahi. Daga cikin waɗanda suka zo suka yadda aka musu ƙaho saboda suna ne na manzon Allah, hadda mai martaba sarki. Mai martaba ya ce da yake suna ne a fara da ni, kuma an fara da mai martaba, an shiga gidan mai martaba. Domin cikin masu yin ƙahon nan hadda mata, mata su yi wa mata, maza su yi wa maza. Saboda haka wannan program ne da muke fata gwamnati ta shigo ta ƙara ƙarfafa wannan ƙungiya wurin medical outreach. Kuma waɗanda suke wannan ƙahon likitoci ne wanda suke aiki a asibitoci, amma aka koya musu ƙaho irin yadda zamani ya zo da shi da irin yadda musulunci ya karantar. Saboda haka wannan program ne mai muhimmanci da muke fatan a sanya ido kuma a yi ƙoƙari a tabbatar da abubuwan suna tafiya yadda ya kamata. Mai girma gwamna, wannan ƙungiya tana ba da shawara ta yadda za a ɗauki mataki na sulhunta al'ummanmu waɗanda suke ta'addanci a wurare daban-daban. Ba mu ji daɗin yadda gwamnatin tarayya ta yi magana a kan maganar ruga, yadda za a samar da program na ruga na Fulani, kuma gwamnati ta ce ta dakatar saboda maganar waɗansu mutane. Bai kamata ba. Ya kamata gwamnati in ta yi magana ta tsaya a kai, ko ta ce za ta duba ta gani, saboda wannan program zai taimaka wa zaman lafiyar Najeriya.
masu wannan magana hasada ce a ran su suke sukan wannan program saboda watakila gwamnatin su ya wuce ba su samu damar yin wannan ba ta yuma wannan barazanan da wannan fitinan da yake faruwa su suka kunno tunda ko an dauki mataki da za a yi maganin abin to yanzu suna ganin cewa za a dauki wani makudan kudi ne a kashewa Fulani alhali mun san akwai security vote wanda yake taimakawa don zaman lafiyar kasa duk abin da aka ce saboda zaman lafiya gwamnati ta kashe shi ba mu iya binciken wannan wannan program na ruga wannan kungiya tana kira ga gwamnatin tarayya cewa a sake dawowa da wannan program ayi bayanin sa al'umma su gane fa'idar sa kuma a dawo da shi ayi shi domin zai amfanar da zaman lafiya mai girma gwamna muna aikenka zuwa ga gwamnatin tarayya cewa wannan program a sa ido a duba ayi domin yin sa zai taimakawa zaman lafiya kar a damu da sukan masu suka ba abinda zai samu Najeriya sai zaman lafiya in Allah ya yarda za mu ci gaba da addu'o'i Allah ya zama da Najeriya lafiya Allah ya kara sanya mata albarka Allah shi mana jagora ba za mu gushe ba muna ainihin wato addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa mai martaba sarki da ya karbi bakuncin wannan kungiya ya zamanto a kofar gidansa za a zo a yi wannan wa'azi a karantar a nuna wa al'umma abin da ya kamata kuma mai martaba za mu isar da godiya na musamman yau mai martaba ya sa an yi wa ɗaya daga cikinmu naɗi an naɗa injiniya Ashiru Baban Dede a matsayin majidaɗin magajin Rafin Hadeja injiniya Ashiru darakta ne na project a kungiyar Izala mai kulawa da harkar masallatanmu da gine-ginen makarantu wannan girmamawa da aka yi wa injiniya ya mai martaba sarki muna godiya a madadin kungiyar jama'atu Izalatu Bidiyar wai kamatu sunna Allah ya saka da alkhairi kuma har yanzu ba za mu gushe ba muna taya mataimakin shugaban majalisar malamai shi ma an nada shi a matsayin sarkin malamai na ainihin wato jibiya shi ma a yau ko a jiya aka yi wannan nadi aka ba shi sarkin malaman jibiya shi ne malam Sabiu Jibiya malam Ibrahim Sabiu Jibiya barista Allah ya sanya albarka ya ku yan uwa musulmai wannan kungiya tana kara kira gare ku da sauran al'umma cewa abin da zai taimaka wa zaman lafiyar kasar nan shi ne mu koma zuwa ga Allah tun daga mai wa'azi na farko har zuwa wanda ya yi zuwa yanzu ana gaya wa mutane muhimmancin komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba abin da zai sanya mana nutsuwa ba abin da zai taimaki gwamnati ya taimaki zaman lafiya sai an kama komawa ga Allah ana istighfari a rarrashi Allah subhanahu wa ta'ala domin an fusatar da Allah an yi laifuka da dama ko ana cikin yi don haka ya Allah mun tuba Allah madaukakin sarki ka gafarta mana Qur'ani yace alam ya'ani lil ladina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala minal haqq wa ma nazala minal haqq wala yakun ba abinda zai sa a samu zaman lafiya alam ya'ani lil ladina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haq wa la yakunu kal ladina utul kitaba ko Allah madaukakin sarki ya gwada mana babu abinda zai sanya nutsuwa ga masu imani idan suna son su samu nutsuwa zukatansu ta nutsu kasansu ta yi albarka rayuwansu ta yi albarka to sai sun koma ga ambaton Allah alqur'ani mai girma sai rayuwarsu ta koma rayuwar alqur'ani mai girma sai sun kauce wa sabawa Allah ba komai yasa wato waɗanda suka gabata ahadul kitabi
da Yahudu da Nasara zukatansu sun kekashe saboda zamani yayi tsawo gare su burace burace yayi musu yawa har suka canje littafin Allah suka kasance bayan suna wa'azi suka komo kuma sun koma suke canje littafin Allah da hukunce hukuncin Allah a sai mutane na farko da ya kamata su fara jin tsoron Allah sune malamai shi yasa wani sahabi ke cewa farkon abin da ake daukewa a cikin al'umma shine tsoron Allah idan tsoron Allah ya tafi malamai suka zamanto ba su tsoron Allah yahudawa da malaman su suka lalace sai suka koma gaba daya al'umma su suka riki malaman da masu ibada suka zamanto sune abin bauta suka rabu da Allah daga nan Allah ya tsine musu albarka daga nan suka canje littafin Allah a sai abin gani shine malamai su tashi su yi wa'azi su kusantar da mutane zuwa ga Allah aika istighfari ana neman gafara ya ku malamai masu wa'azi kada ku lura da abin da mutanen gwamnati kada ku zamanto malam fada malaman da suke kusa da sarki in sarki yayi kuskure a gaya mishi gaskiya don ya gyara malaman da suke kusa da gwamna in gwamna yayi kuskure a gaya mishi don ya gyara malaman da suke kusa da shugaban kasa in yayi kuskure a gaya mishi don ya gyara ina gaya muku wallahi tallahi billahi akwai lokacin da muka zauna da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari maluma sun kai akalla kusan guda 20 ya dauko bairo da takarda yake kumin nasiha don in gyara ina ciki Malam Muhammadu Kabiru Gombe na ciki Dr. Ibrahim Jalo na ciki Malam Yakubu Musa na ciki da sauran manya-manyan maluma aka kewaye shi da diro ina ku gaya ni in gyara ku gaya ni in gyara saboda haka hakki ne mu yi wa shugabanni nasiha shi yasa waɗansu abubuwa ba ma faɗa akan mimbari domin shugaban ƙasa ya bude kofar cewa mu zo mu mishi nasiha in mun ga kuskure idan dai za mu ce a gyara ko da cikin abu ɗari ne ana iya gyara guda biyu uku akwai fatan cewa za a yi gyara da yawa mai girma gwamna ka bude irin wannan kofa maluman jiha su zo su zauna da kai suna maka nasiha mai martaba sarki a bude irin wannan kofa maluma su je suna ma nasiha haka nan a yi komiti na tuntuɓa da yin nasiha saboda idan maluma aka ba su dama su yi nasiha aka ba su dama su faɗi gaskiya to za su gwada mana inda za mu roƙi Allah kuma Allah ya ansa du'a addu'a mu domin sun san lokacin da in an yi addu'a Allah yake karɓa ya ku bayin Allah wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun da sarakuna da masu mulki da malamai da talakawa mu tuba zuwa ga Allah in mun tuba sai Allah ya tausaya mana Allah ka tausaya mana Allah ka gafarta mana ba zan tsawaita ba saboda haka ƴan uwa ya kamata in ƙara jan hankali kuma in mana nasiha na cewa mu tashi mu yi ta neman gafara sannan sauran talakawa su ma kowa ya yi ta neman gafara an karanta mana ayoyi na alƙur'ani don haka Allah ka gafarta mana ka tausaya mana wannan rashin zaman lafiya sace-sacen mutane garkuwa da mutane da duk abin da ke faruwa a Najeriya Allah ya kawo sauƙi muna addu'a abin da ya rage wa shugaba Muhammadu Buhari na naɗe-naɗe na ainihin wato ministoci Allah ya zaɓo mishi mutanen kirki su taya shi wannan aiki kamar yadda muka haɗu muka zaɓe shi Allah ya tabbatar da nasara to mu mishi addu'a Allah ya haɗa shi da mutanen kirki su zamanto su ne mataimakansa don ƙasar nan ta zauna lafiya ana kashe kuɗi a harkar tsaro ana abubuwa da yawa har yanzu akwai matsala yana bukatar mashawarta mutanen kirki mu taya shi da addu'a Allah ya mishi zaɓen kirki ya ku bayin Allah muna ainihin wato ta'aziyya wa junanmu na rashi sakataren majalisar malamai na ƙasa Dr. Ali Mustafa Allah ya gafarta mishi Allah ya ji kanshi da rahama Allah ya ainihin wato lullube kabarinsa da rahama abin da ya bari Allah ya musu albarka akwai wasu maluma a wannan gari Malam Muhammad Sani Zaria da Malam Abdullahi Alƙali wanda suke kwance ba lafiya muna addu'a Allah ya ba su lafiya akwai wani dan uwa abokin da'awar mu shi ma a jihar Adamawa babu lafiya Malam Mahmud Balarabe Allah ya jarrabe shi da ciwo na rashin ji bayan lokaci kuma Allah ya jarrabe shi da ciwo na makanta yanzu baya ji kuma baya gani wannan jarrabawa ce da Allah ya yi mishi addu'a Allah ya ba shi lafiya Allah ya ba su lafiya baki daya
Allah shi ba mu zaman lafiya ya sanya albarka cikin rayuwarmu da wannan kungiya Allah ya mata albarka da wannan nake kiran mai girma gwamna a matsayin shi na babban bako a wannan taro da ya girma mamu ya taso daga tafiya ya zo don halattar wannan wa'azi mai girma gwamna ya kamata ƴan uwanka ƴan izala su ganka ka zo kai musu sallama kai fatan alkhairi ana maka addu'a Allah ya baka ikon ainihin wato yin adalci kuma ƴan jihar Jigawa suka ce wai gwamna mai calculator eh wai da calculator yake tafiya yana lissafi amma lissafin na alheri ne ko saboda haka